Ga wani sirri yankan wuƙa biznillahi ta'ala sirrin innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Wannan sahihin sirri ne insha Allahu. Sirri ne mai kyau na janyo hankali na sa mutum ya maka abu ko yana so ko baya so bi iznillahi ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katibi lima sabaqa nasirul haqq bil haqq al hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Al'ummar musulmi na faɗin duniya kamar Togo, Najeriya, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, sauran Afirka da sauran ƙasashe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Insha Allah a daure a rika salati annabi Allah sallallahu ta'ala wa sallam. Insha Allah ta'ala wannan garnaƙaƙi attajirin sirri insha Allah yadda ake yin shi zaka samu allon karfe. In ka samu allon karfe sai ka rubuta shi yadda kuke ganin shi a haka, to haka ake rubuta shi insha Allah. Bayan ka rubuta biznillahi ta'ala sai ka dauki allon karfen nan sai ka dora a wuta insha Allah zaka ja innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun kamar da kuke gani a rubuce. Insha Allah zaka ja 1000 kullun tsawon kwana 3 da niyyar wani ko kuma wance da ka sa bukatun ta a ciki. Insha Allah Allah ya janyo maka da hankalinta akan wani alƙawari. Wani ya ce zai siya ma babur, wani ya ce mota, wani gida ya ce zai ma, wani a gini ya ce zai taya ka, wani kuɗi kake so ya baka, a bashi kake bi an rike maka. Insha Allah ka gabatar da wannan sahihin sirri biznillahi ta'ala. Yanzu insha Allah ko sada mutum sai ya baka Allah ba da ya kiyaye biznillahi ta'ala. Mun sirrin yana da matuƙar ƙarfi. Sirrin yana da matuƙar ƙarfi sosai lalle a kula. A gabatar da wannan sirrin. Abinda ba a gane ba mutum zai tuntuɓar mu a WhatsApp insha Allah da mun masa ƙarin bayani akan wannan sirri namu na yankan wuƙa biznillahi ta'ala. Ya daure a mana subscribe a mana share ɗin wannan sirri domin ƙarin bayani mutum zai tuntuɓar mu biznillahi ta'ala domin mu yi masa sahihin ƙarin bayani ko kuma mu gabatar masa da aikin da kanmu biznillahi ta'ala. Abinda ake yi kenan insha Allah ta'ala. Mun gode masha Allah a daure a mana subscribe a mana share ɗin wannan sirri namu biznillahi ta'ala. A daure a riƙa yin subscribe a riƙa yin sharing domin share ɗinku da kuma subscribe ɗinku shine yake ba mu ƙarin ƙarfin gwiwar kawo muku manya-manyan mujarraban sirrika. Insha Allah. Za ku ga wannan sirri insha Allah da matuƙar ƙarfi. Yana da matuƙar ƙarfi, yana da ijaba. Yana da ƙarfin ijaba insha Allah. Ko wane ne kai ko mutum ya bi jaki tauri aka gabatar masa da wannan insha Allah sai ya miƙa wuya. Lalle a gabatar da wannan sirri sannan a zo a bamu cikakken bayani. Mun kasance ɗaya daga cikin wanda kake wa addu'a a rayuwarka insha Allah. Kai komai maka wannan shine taken aikin mu. Za ka nano kuɗin da za a sai kayan aiki insha Allah mu gabatar maka da aiki bayan bukata ta biya duk abin da ka bamu na sadaka alhamdulillah ko kuma kai da kanka abin da baka gane ba ka tuntube mu a wasu don maka ƙarin bayani kada aiki aka.